to sai kuma mu biyo mu ji waɗanne irin amsoshi ya kamata mu ba wa Malam Aminu Daurawa. Gaskiya na farko dai Malam Aminu Daurawa mun yi mamakin waɗannan jawabai naka. Gaskiya ba mu yi tunanin zaka faɗi waɗannan maganganu ba ko kaɗan. Gara mu gaya ma gaskiya wallahi fi sabilillah, saboda magana ce ta addini, wallahi ba za mu iya ɓoye ma ba, kuma ba za mu iya wani nau'i na munafurci cikin addini ba. Magana ce ta gaskiya. Gaskiya mun yi mamakin wannan maganganu naka. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wallahi tallahi ƙarya ne. Wallahi tallahi ƙarya kake Profesa Mansur Isa. Wallahi ƙarya kake. To Mansur Isa Yalwa, wallahi ƙarya kai wa manzon Allah. Na yi mata yin muƙabala kuma ya isa kunnanka, amma ka ce ai kai wannan kadiyar bata ma kai ka ɗau littafi ba. Ƙarya kake wallahi da Idris. Ƙarya kake yi wallahi tallahi ba abin da zaka iya karantawa din ne. Shi yasa baka ɗau littafin ba. Wallahi tallahi baka da abin da zaka iya karantawa. Baka da abin da zaka iya karantawa, wallahi ƙarya kake yi. Wai ayoyin da muka karanta ma shine hayaniya, Malam Kabiru Gombe. Hadisan manzo Allah da muka karanta su ne hayaniya. Kana difa'i, to wannan ka ba wa duniya shaidar cewa ka tabbatar da rauninka, ka yadda da gazawarka, Malam Kabiru Gombe. Ka yadda da gazawarka. Tunda kai ka san ka fi shi Malam Balalau wayo, da kai ka fara gabatarwa, da kai ka fara karɓar sanarwar nan. Wani malami nan wai wane ne Asadu, wane ne ake cewa Asadul Izala ko Asadul Sunna? Wai don mutane su karɓe shi ya samu karɓar mutane, ya biye wa wani ɗan duniya ana kiransa Alƙasim Hotoro. Ya biye wani ɗan duniya suka karyata waɗannan hadisan na manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. To shine shi ma wannan abin nan malamin karuwai din nan, malamin karuwai na TikTok. Wane ne Alƙali Zaria? Malamin nan da yake bawa karuwai dariya a TikTok. Mun sani ba baka da alaka fa da ahlus sunna fa fantami. Magana gaskiya muke gaya maka, ƴan ikhwan su ne abokanka, baka taɓa yin sunna ba ni dai iyakacin abin da na sani. Ka gama dai haukanka lokacin kana matashin nan kafin ka samu wani bangare na duniya, ka gama haukanka na supporting ɗin su Usama da supporting ɗin Al-Qaida, ka gama kuma baka samu ko sisi ba, yanzu ka samu ka shiga siyasa, shikenan kuma ka canza alƙibla. Amma me ya alakar ka da sunna? Yaushe ka taɓa yin ahlus sunna? Yaushe ka taɓa zama ahlus sunna fi sabilillahi? Malam Jafar yana cewa za mu harba bindiga da alburushi, mu dafa bom in ya kama, za mu shige gaba mu ja zugar, ko ta waye ko ta kife ko ta wane ne, ko mai ya taɓa fanjam, za mu kaza. Yana maganganun da a wannan lokacin gudunmowa ne ga aikin da shi kuma Muhammad Yusuf yake can yake yi a ƙarƙashin ƙasa. Malam Yusuf ya sani, Malam Jafar ya sani ko bai sani ba, irin waɗannan hudubobi da ya dinga yi na za mu harba bindiga da alburushi, kowa ya sai bindiga, irin waɗannan maganganu da ya a wancan lokacin sun ba da gudunmowa ga wancan yunkuri shi kuma na Muhammad Yusuf a Maiduguri. Haka nan Malam Albani Zaria, Allah ya ji kansa, Allah ya gafarta masa, shi ma kusan sau 3 yana cewa zai yi kuwar jihadi, za a fito, za a ɗau makamai, za a maimaita jihadin ɗan fodiyo. Ya faɗi wannan maganar, ya tafi a ƙirga, har date yake bayarwa. To kaga duk wannan shi kuma sai Muhammad Yusuf yana karantar da su a fito a yaƙi, a fito a yaƙi gwamnatin Najeriya. Idan Profesa Ibrahim Makari ya iya amsa wannan tambayar, to bayan sallah in Allah ya sai mu ci gaba da tattaunawa. Idan ya amsa mana ya ce ba za a iya rantsewa ni dan halal bane, saboda gaskiya baba ta ce ita kadai ta bada labari. Yaran nan Anas wallahi ƙarya kake, duk abin da kake faɗa ƙarya kake, da kai da wannan ɗayan ya yake da suna Alkanawi, wallahi duk ƙarya kuke yi, duk ƙarya kuke yi. Da Allah wace irin wiwi kake sha Anas? Alkanawi dai mun san irin wacce yake sha, amma kai Anas wacce irin wiwi kake sha saboda Allah, kuma yaushe ka fara? Yanzu ka duba maganganu na rashin kunya da cin zarafi da wannan yaron me yake da suna ne? Kabiru Bashir Abdul Hamid. Ka duba lafuzan da maganganu da wannan Kabiru Bashir Abdul Hamid ya dinga yi. Kabiru Bashir Abdul Hamid da Dr. Idris ya musu raddi akan abin da suka faɗa akan mu. Kabiru Bashir Abdul Hamid babu irin rashin mutunci da rashin kunya da bai yi wa Dr. Idris ba. Babu irin lafuzan da bai amfani da su ba. Amma kaji wani daga cikin 'yan usulubin nan ya fito ya ce wa Kabiru abin da kai babu usubi, Dr. Idris ya haife ka. Mu ka'idar mu shine za a yi raddi na ilimi kawai za a yi ba waɗannan lafuzan. Kun ji wanda ya faɗi wannan? Kun ji wanda ya yi wa Kabiru raddi akan wannan? Ina fata muna fahimta. To shine za ku gane ƙarya suke, 'yan iska ne. Wallahi tallahi ƙarya suke. Idan ba 'yan iska bane ku kira ni yau din nan. Wannan mutumin na Kaduna da ake cewa Asadu Sunna ko ake cewa menene? Nace yayi wa Imam Shankiti ƙarya. Da ke kuma bai da tsoron Allah ya kiya bada amsa akan magana ta.
na ce ƙarya yake ya yi wa Imamu Shankiti ƙarya asadu sunna ko asadul wane ne wai yana ƙarya wai zai daɗaɗa wa 'yan bid'a wai waɗannan tsinannu masu mai da addini son zuciya har suna buɗe wa mutane ƙofar zagin Allah wai waɗannan wai asadi yake so wai ya daɗaɗawa har yana wa Shankiti ƙarya gashi ina ɗaga addu'a'ul bayan ƙarya kake maƙaryaci marar tsoron Allah marar amana wallahi dukkan kwalla ba wanda zamu bari ba dan iskan da zamu bari ya rusa addini ƙarya ne wallahi ƙarya ne duk duniya wallahi na rantse muku da girman Allah duk duniya ƙarya kuke wallahi tallahi makiya Allah marasa tsoron Allah ƴan iska ƴan kasuwa suna kasuwanci da addini ƴan iska marasa tsoron Allah ana zancen mutane sun yi muguwar cikawa sun mutu cikin abin da ya fi zina da 'yan luwaɗi da suka mutu suna luwaɗi gara waɗannan 'yan luwaɗi da suka mutu suna luwaɗi da waɗanda suka mutu suna maulidi wanda ita ce magana gaskiya waɗannan bid'a suke yi wannan saban Allah suke yi wannan mutum Ɗahiru Usman Bauchi da ya mutu yau da asuba ko jiya da daddare babu shakka wannan mutumin banza ne shi kuma wannan tsohon banza da ya mutu da diwani kai Malam Idris Abdul Aziz akwai jahilci da hauka da dabbanci cikin al'amuranka akwai dabbanci